Indo! Indo! Ki tsaya! Indo ki tsaya mana! Kai, wani irin hauka ne? Ba ku fim muke yi ba? Waye mahaukacin? Kai mana, ba ga muna fim ba, ko za ku zo ku gigita mana kuna wuce mana? Ina jin baka san labari na a garin nan ba? Labarin ka ne. To, wannan fim ɗin naku, Indo ta ce tana so ita ma a sa ta. Za a sa ta wannan jarumar ta fita a yi da ita. Ke fita. A sa ta. Wai kai an ce maka fim hauka ne a lokaci da ake sa mutum ne? Za ku sa ta. Za mu sa. Ke, da wannan. Ku sa ta. Za mu sa. Ke, da wannan. Da wannan. Shiga. Faɗi abin da kake. Shi! Ya ki yayi magana. Kai? Ina zuwa, tsaya. Magana. To. Ina son ki. Ina matuƙar ƙaunar ki. Me? Ka ina son ta? Indon tawa kake so? Fim ne ai. A fim ne. Kai hakuri. A fim ne. Ba ina son ki zaka ce ba. Ba ka santa kuma ka tsane ta zaka faɗa. Gaya mata. To shikenan. Gaya mata. Ina zuwa. Ba na son ki. Na tsane ki, ba na son ki. Ni fa gaskiya zuciyata na ji ta fara san shi. Wa kike so din? Shi din. Indo. Ano dina ina so ka rabi. Indo ni kuma ba Indo kai ce Indo